haka dole ya koma da baya. Kai goje, kau sa'ade kai. Maza uban dawa. Na gode goje daru. Ba gaba da gaba ba ko ta baya sai an shirya. Maza kenan uban dawa. Ka shiga daji tun namomi su kauce. Kai. Wayo kai. A'a dai goje. Sai ni goje daru. Na gode goje. Ni ne dan gida uban gida da ni ake yi. Aban ne yi banna. Na gode. A raye nake banna kai ya sa. Sa'ade. A ina a mace a so na a raye kai. Ni kaura daru. An kai ni kasuwa ta watsi. An kai ni gida ya tashi. Sai ni har ne kai. A ganna kyale da kibari nake. Ni ne ata barkono da tasai a tarugu. Ni kadai ne nan yaro babu iyawa da ni wallahi. Sai goje. Kai. Ka ci uban su goje. Mutuwa ta ganka gudu take. Wow! Kai yasa. Mutuwa ta ganka gudu take goje. Wow! Maza uban dawa. Ka ci uban mutuwa ka buzune ta tun yaushe. Wow! Maza. Sa'ade. Cau sa'ade zafi ba ko na jahannama ne ka shiga fito. Wai ni arne. Na gode. Ni arne uban arna. Kai ke sa maza. Ni ne za. Allah suwaye. Audu. Dan Allah suwaye. Kaura kenan. Zaki ba. Wato daman guduwa kake ba tare da wani abin na korinka ba? To bari in gaya maka. Maganar Allah ta ce. Karin magana Sura 28 aya 1 ya ce. Mugu na guduwa ba tare da wani abin na korinsa ba. Amma adali na da gaba gadi kamar zaki. Aura kenan. Goje baka ce komai ba. Goje zagin ka bai. To dama kai goje daru. Dogaro gare ka dama aikin banza ne. Ina tabinka cewa nake in mutuwa ta zo zaka tare min. To aiko yanzu na gano. Yanzu wallahi tunda akwai wani zaki da ya fi ƙarfinka zaki na Yahuza shi na wakilari kuma shi na biyo ka yi wa kanka.